Anani ce, ga tsanan ku. Wannan babban ƙauyen da kuke gani sunansa ƙauyen Agwagi. Ƙauyen Agwagi ɗaya daga cikin ƙauyukan da muke da su ne a jerin ƙauyukan tatsuniyoyin Anta Anani. Waɗannan tula-tulan mutanen da kuke gani a zaune, mutanen ƙauyen Agwagi kenan. Ba su da abincin da ya wuce dankali. Ba sa shuka wani nau'in na abincin idan ba dankali ba. Sabida haka, duk ƙauyen ba su da abincin da ya wuce dankali. Manyansu da yaransu, mazansu da matansu, idan ba dankali ba abin da suke ci. Shi yasa kowa ƙato ne. Ba ga mazan ba ga matan ba. Kun ga nan mazajen garin ne suka saka dankali a gaba suke ta ci. Wannan yaron da kuke gani sunansa Rumbu. Rumbu dai yana ɗaya daga cikin yaran garin waɗanda suka fi kowane yara ƙiba. Duk inda ka ga dankali to za ka ga Rumbu. Rumbu ba shi da aikin komai illa ya shiga gonar dankali ya ci shi ko ba a dafa ba ma ci yake. Sabida tsabagen ƙaunar da yake yi wa dankali, mahaifinsa kuwa ya kasance yana da wata ƙatuwar gona. Ba abin da ake shukawa a cikin wannan gona sai dankali. Sabida haka kuwa Rumbu ya samu abin yi. Da ya tashi da safe sai ya yi hanyar gona, ya je ya zauna a ciki, ya kwasa na kwasa, ya ci na ci, ya kawo gida a dafa masa. Akwai kuwa wani dodo da ya addabi mutanen ƙauyen Agwagi, wato dodon kabaiwa. Tun da suke ba su taɓa ganin irin wannan al'amari ba. Wata rana suna zaune kawai sai ga wani dodo nan mai kan kabaiwa ya bullo a cikin garin yana addabar su. Idan dodon nan ya fito kuwa, duka yara da manya kowa ta kansa yake. Su ba su san kabaiwa ba su taɓa ganin kabaiwa ba. Su dai ga wani dodo nan ya addabe su, musamman yara. Kamar yadda kuke gani a nan, yaran ƙauyen ne suka fito suna wasa abinsu. Sai ga dodon kabaiwa nan ya bayyana, inda kowa ya kwasa da gudu. Kowa ya yi hanyar gida. In ba ka yi ba ni guri. Shi kuma dodon kabaiwa ba shi da burin da ya wuce ya ga yaran garin suna gudu. A yayin da ya biyo su zai kama su, sai ya yi ta dariya. Shi so yake wai yaran garin gaba ɗaya su rame. Sabida idan ba sa atisayi wato motsa jiki, wannan dankalin da suke ci zai iya sa su zama tula-tula har su kasa tafiya ko ina. Kamar yadda dai kuke ganin Rumbu. Shi Rumbu fa, ko da dodon dankali ya taho, Rumbu baya iya wani gudu, da ƙyar yake gudu, numfashinsa yana jansa da ƙyar. Al'amarin dodon kabaiwa ya addabi sarkin garin. Babu ranar da mutanen ƙauye ba sa kawo masa ƙorafi na cewa dodon kabaiwa ya addabi rayuwarsu, ya kasa barin su sake. Wannan al'amari ne ya sa kullum idan ka je gurin sarki ba za ka taɓa ganinsa cikin annashuwa ba. Kullum ransa a ɓace yake. Shi kansa sarkin garin yana da ɗiya guda ɗaya, wacce ita ma 'yar lukuta ce kamar yadda kuke gani. Sabida tsoron dodon kabaiwa, sarki ya sa dogarai har biyu su dinga kula da ita. Duk inda za ta je, sai dogaran nan sun bi ta. Idan kuwa dodon kabaiwa ya bayyana, sai dai su ɗauke ta su taɓa ta a baya, domin ba ta iya gudu. Ko don wannan ma, sarki ya tsani dodon kabaiwa, sabida yana matuƙar ƙaunar wannan ɗiya tasa. Kuma baya son dukkanin abin da zai ɓata mata rai. Ga Rumbu nan da mahaifinsa a gonar mahaifin nasa, wato gonarsu na dankali. Yau yana tare da mahaifinsa ne domin za su yi girbi. Suna cikin kwasan dankali, kawai sai suka ji wani ƙara. Wannan ƙarar ba yau suka fara ji ba. Dodon kabaiwa ne ya biyo su har cikin gona. Kanka ce kwabo kuwa, gonar nan ta yi jazir. Yana nufo Rumbu da mahaifinsa yana wani irin ƙara mai ban tsoro. Rumbu dai kamar yadda na gaya muku baya iya gudu. Da dai mahaifin Rumbu ya gane cewa Rumbu yana cikin haɗari, sai ya ɗauki dankali guda ɗaya a cikin tsoro. Sai ya wurga wa dodon kabaiwa. Daman bakin dodon kabaiwa a buɗe yake. Kawai sai dankalin nan ya shige bakin dodon kabaiwa. Ashe makarin dodon kabaiwa shine dankali. Kafin ka ce kwabo, dodon kabaiwa ya baje a wannan gona. Sai aka yi wata iska. Kawai sai gashi dodon kabaiwa ya baje ya zama 'ya'yan kabaiwa a kan gona. Ga kabaiwa nan tula-tula. Su ba su taɓa ganin kabaiwa ba su san ma me kabaiwa ba. Kawai dai sun san dodon kabaiwa. To tun da dodon kabaiwa ya baje, hakan yana nufin ya mutu. Kada ku manta, sarki fa ya yi alkawari cewa duk wanda ya kashe dodon kabaiwa
to zai ba shi kyauta mai gwaɓi. Ga gonar baban Rumbu nan cike da kabaiwa. Kullum a cikin mamaki sai baban Rumbu ya shigo wannan gonar tasa, a maimakon dankalin da ya shushuka, 'ya'yan kabaiwan da suka baje a jikin dodon kabaiwa sun riga sun zama manya-manyan kabaiwa, sun fito sosai, ga ganyayyaki, gashi kullum sai daɗa girma suke yi, suna yin tula-tula. Ya dai rasa yadda zai yi, gashi ba abin ya cire ba domin suna da yawan gaske. Rumbu na ku daman na gaya muku cewa kullum ba shi da aiki sai dai ya je gonar mahaifinsa, ya je ya kwaso dankali, ya yi ta ci, ya yi ta ci, ya yi ta cin dankali. To yanzu tunda babu dankali sai kabaiwa, kullum sai ya je wannan gonar, amma da yake yana tsoron kabaiwa ya kasa zuwa inda kabaiwar suke. Wata rana dai yunwa ta kwashe shi, ya ce ni fa sai na ci wannan abin, koma meye sai na ci. Daman yana ta son ya ci, mahaifiyarsa tana ta hana shi. In ya bata labari sai mahaifiyar ta tsawatar masa, ta ce Rumbu kada ka sake ka je ka ci wannan abin, ka san dodon kabaiwa ne ya baje ya zama wannan abin, idan ka je ka ci to fa duk abin da ya same ka kai ka siya, babu ruwana. To sabida haka Rumbu ya kasa cin wannan kabaiwa. Wata rana dai kamar yadda nake faɗa muku, sai ga Rumbu a cikin gonar kabaiwa. Ya ku zuba wa kabaiwan nan idanu, can ya je ya ɗauki guda ɗaya. Ya ce yau dai sai na ɗanɗana wannan abin, duk abin da zai faru sai dai ya faru. Ya ku samu wuƙa ya yanka guda ɗaya, ya zauna ya gatsa ya tauna, ya ji zaƙi, ya ce kai wannan abin zaƙi ne da shi, ashe dodon kabaiwa yana da zaƙi haka? Shi ne innata take hana ni ci? Ai kuwa bari in je in kai mata, ita ma ta ɗanɗana guda ɗaya ta ji daɗinsa. Rumbu ya kinkimi kabaiwa ya kai wa mahaifiyarsa, tana ganin ya shigo da kabaiwa kuwa hankalinta ya tashi, ta fara faɗa, ta rufe shi da faɗa, ta ce kai Rumbu, ban hana ka ɗaukan, ba dai ka ci ba ko? Ya ce inna kwantar da hankalinki, wannan abin tun da nake ban taɓa jin abu mai daɗinsa ba, ashe dodon kabaiwa haka yake da daɗi? Na yanki guda na ci, kuma na ji daɗinsa, shi yasa na ce ke ma ki ɗanɗana ki ji. Maman Rumbu ta karɓi kabaiwa, a hankali a tsorace, ta yanki ɗan ƙarami ta sa a bakinta, sai ta ji zaƙi zaƙwai. Ta ce kai da daɗi kuwa da gaske, amma dai wannan ai ɗanye ne, bari mu gani ko idan muka dafa zai fi haka laushi da daɗi. Da baban Rumbu ya dawo daga kasuwa, sai innarsa ta kwashi labarin duk abin da ya faru, ta gaya masa cewa Rumbu fa ya je ya ɗauko kabaiwa guda ɗaya, kuma ya ce akwai daɗi, ya kawo mata ita ma ta ɗanɗana. Ta ce ita ma ta shaida cewa kabaiwan nan akwai zaƙi, sabida haka yanzu dai za ta yi miyar kabaiwa. Abin mamaki, suka yayyanka kabaiwa, suka ɗan jajjaga kayan miyansu, sai gashi an ɗora miyar kabaiwa a kan wuta. Gida ya kama da ƙanshi, ko ina ƙanshin kabaiwa ake ji. Aka gama miyan kabaiwa, aka zuba wa Rumbu, aka ɗan zuba masa 'yar shinkafa a gefe. Rumbu ya ci abincin nan, tun da yake bai taɓa cin abinci mai daɗi kamar na yau ba. Bakinsa har kasa rufuwa ya yi. Rumbu an samu duniya. Shi kenan sai ya zamana a gidan su Rumbu babu wani abinci da ake ci face kabaiwa. Su yi miyan taushe da shi, su yi miyan kabaiwan zalla, a ci da tuwo, a ci da shinkafa da sauransu. Kullum duk wanda ya zo wucewa ta ƙofar gidan su Rumbu sai ya jiyo ƙanshin da bai taɓa ji ba na girki. Mutanen ƙauye aka yi ta gulmammaki ake cewa ko me ake dafawa a gidan su Rumbu? Gashi inda ka jiyo ƙanshin wannan miyar kabaiwan sai yawunka ya tsinke. Wata rana sai sarkin garin ya zo wucewa ta ƙofar gidan su Rumbu, kawai sai ya jiyo ƙanshi. Mahaifiyar Rumbu ce take dafa miyan kabaiwa. Ƙanshin nan ya ishi sarki. Sarki ya fara dilalin yawo, tun da yake bai taɓa jin ƙanshin girki mai daɗin ƙamshi irin wannan ba. Kafin ka ce me, sarki duk yawunsa ya tsinke. Sai ya tura dogarai ya ce a shiga gidan aje a gano me ake dafawa ne, ko kuma menene yake faruwa yake fitar da wannan ƙamshi mai daɗi haka. Da dogarai suka shiga sai suka tarar da maman Rumbu tana dafa miyan kabaiwa. Suka gaya mata cewa sarki ne ya turo su. Maman Rumbu ta yi farin ciki da jin haka, sannan ta ce a koma a gaya wa sarki cewa miyar kabaiwa take dafawa, idan sarki yana so za a iya zuba masa, a kai masa har gida ya ci. Sarki ya ce me zai hana. Maman Rumbu ta dafa miyan kabaiwan nan mai daɗi kamar yadda ta saba, ta zuba a cikin akushi ta bayar, aka kai wa sarki har gida. Sarki ya zauna ya kwashi romo, yana ci yana jin daɗi.
yana cewa daman dodon kabaiwa daɗi ne da shi haka? Sarki ya nemi ya ga mahaifin Rumbu da Rumbu shi kansa domin an ba shi labarin cewa su ne suka kashe dodon kabaiwa. Amma kuma ya aka yi bayan sun kashe shi suka zama da shi miya? Yana son a zo a ba shi labari. To ga Rumbu a fada, albarkacin kabaiwa sai ga Rumbu nan an ci kwalliya, har da rawani aka ɗaura, aka shiga cikin fada da shi da mahaifinsa za su je su yi wa sarki labarin yadda suka kashe dodon kabaiwa da kuma yadda gonarsu ta cika da 'ya'yan kabaiwa har suka girma suka yi tula-tula. Har ya je ya ɗanɗana ya ji cewa akwai zaƙi, ya zo ya ba wa mahaifiyarsa labari. Suka je gonar, suka je suka kwaso suka kawo gida suna ta dafawa. Sarki ya yi matuƙar farin ciki da jin haka, ya ji daɗi, ya ɗauki kyauta mai gwaɓi kamar yadda ya alƙawarta ya ba wa mahaifin Rumbu. Rumbu kanshi ba a bar shi a baya ba. Sarki ya masa kyauta, sannan kuma ya ce a haɗa gangami a ƙofar gidan sarki domin a baiwa mutanen ƙauyen labarin mutuwar dodon kabaiwa da kuma tasowarsa a gonar mahaifin Rumbu, ya kuma yi musu albishir cewa duk wanda yake son irin kabaiwa ya je ya samu mahaifin Rumbu, za a san masa domin shi ma ya je gonarsa ya dasa, sabida a samu sauyin abinci. Kun ga maimakon kowa ya dinga cin dankali ya zama tiƙeƙe, sai a canja a dinga cin miyan kabaiwa. To ga mutanen ƙauyen nan kowa ya fito, ƙwansu da ƙwarƙwatarsu. Kowa ya kasance a cikin farin ciki a yayin da sarki yake wannan jawabi. Farin cikin ya rabu gida biyu. Wasu na farin cikin mutuwar dodon kabaiwa, wasu kuma suna farin cikin samun wani nau'in abincin saɓanin dankali. Kada ku manta, ku danna subscribe domin bani ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin tatsuniyoyi. Na gode! Da ba dan kar ku ce na yi ƙarya ba, da sai in ce muku na tuƙa tuwo da allura a cikin tulu kuma na kwashe da reza. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.